barkatu. Kuna tare da Lukman Aliyu. Karatunmu na yau shine yanda yaro zai koyi bambanta sound kenan. Karatun sauti, letter sound guda uku. Ta yaya yaro zai bambance wani ne zai amfani da shi? Kowanne akwai abin da yake ɗauka. Muna da vowel guda 5: a, e, o, a. Wannan na farko sunan shi kali caterpillar. Wannan ɗin kenan yana ɗaukan a cikin wayannan guda 5 ɗin yana ɗaukan guda 3. Yana ɗaukan yana ɗaukan a, o, a. Abu guda 3 yake ɗauka, kwara 3. Baya ɗaukan wannan guda 2. Idan ya ɗau wannan guda 2, in kaga guda wannan a gabansa ya tashi daga ya zama